Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha tamu ta Arewa BTC. Tashar da zamu riƙa kawo mana abubuwan da suka shafi ta fannin technology da yadda mutum zai samu kuɗi da wayansa na Android. A yau dai na zo mana da wani muhimmin abu ne wanda yake a WhatsApp, wanda na tabbata ba kowa ne ya san da shi ba, wanda idan ka yi tafiya, idan kana gaya ma mutum ka yi tafiya bai yadda ba, za ka tura masa zai tabbata, ko kuma ka yi baƙo idan ka tura masa zai zo har inda kake ba tare da ka je ka same shi ba, iyaka kawai ya bi abin gaɗin ya zo ya same ka. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha tamu, ina mai roƙonka ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa ka zaɓa all, saboda da zarar mun saki sabon bidiyo kai ma ka samu. Da farko dai za ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka ne kamar haka. In ka shiga cikin WhatsApp ɗinka sai ka shiga wajen abokin naka wanda za ka tura ma abu, sai ka zo ka shiga wajen inda za ka tura audio ko video haka, wajen da aka yi clicking. Idan ka yi clicking ɗin shi, za ka ga daga nan ƙasa, daga kanun wajen za ka ga an sa audio, nan ma an sa location, sannan call. Wajen location ɗin na tsakiya, wajen da ka ga na zagaya haka, za ka yi clicking ɗin shi. Idan ka yi clicking ɗin shi zai buɗa maka wuri kamar haka. Ya buɗa maka wuri kamar haka, irin ko ka yi tafiya baka gari, kana da aboki kana gaya mai ka yi tafiya bai yadda ba, sai ka ɗauka wannan na farkon. Idan ka yi clicking kan wannan na farkon haka, zai kawo ka nan. Ko da ni na kunna nawa, bari in je in gwada maka inda za ka kunna saboda ka yi rikitar da kai. Idan ka yi clicking kan shi zai kawo ka inda za ka kunna shi kamar haka. Zai kawo ka nan, kaga daga nan wajen saman nan na farko, nan za ka kunna. Idan ka kunna shi kamar haka, sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya sai ka shiga share abin ga link, abin ga location. Idan ka shiga share link location, za ka yi clicking ɗin shi. Idan za ka tura ma mutum ya gane cewa baka gari ko ka yi tafiya, idan ka tura sai ka zo daga nan ƙasa, sai ka rubuta mai inda ka je, ko kuma ka rubuta mai kai baka gari. In ka gaya mai bai yadda ba, sai ka rubuta mai dai abin da za ka gaya mai. Idan ka tura masa, idan ka rubuta abin da za ka rubuta, sai ka tura masa yanda ake tura saƙo. In ka tura masa, bi ma'ana zai shiga kamar haka. Idan ya shiga kamar haka, da ya buɗe zai ga, idan ka dima ne za ka ga gashi nan ya kawo min inda nake da abin waɗi na duka. Ko da datan ka yana kashe ko kuma wayan ka ya mutu, idan dai shi wayan shi yana kunne yana da data, da ya zo ya kunna zai ga komai da komai, da inda kake da komai zai ta gani inda kake. Idan ka kai garin da za ka, ko kuma ka wuce, duk zai sani, ko kuma ka jima baka kai ba. Idan kana so ka tsaye, ka danna stop sharing. Idan kuma kana son kuma ka tura mu za ka yi baƙo, ka koma kana son ka tura mu baƙo ya zo isko ka, ko kuma wani aboki ya jima bai zo wajen da kake ba, sai ka koma nan, sai ka zo ka shiga daga ƙasan shi wanda yake bin mai, sai ka clicking kan shi. Idan ka yi clicking kan shi zai zo shiga wajen shi. Shi kuma abokinka da ya shiga WhatsApp ɗin shi, idan ya yi clicking kan wannan ya buɗe, da ya buɗe sai dai ta bin abin ga location ɗin map ɗin, ya zo ya same ka har inda kake ba tare da ka je ka same shi ba. In bidiyon ya burge ku danna mana like, ku share saboda wasu samu su ƙaru, ku comment da abin da ba ku gane ba.